takobin sarauta babu wanda ba za ta yanka ba, ababen farauta ba shiga wanda ba zai yi gado ba. Ye makisan faɗin zance a tilas a jajanta ma, a rai ba a yin rance a kiyaye a kauce kuma, sarauta daraja ce ana yi a sake a yi ma, takobin sarauta ce ka samu ana iya bar ma, a nema ana iya kasara ka wataran kana iya suma, idan ta ka tsabta ce wani ka yana iya farma, a kwashe a saka a kwama jikinka yana daɗa kyarma, idan ka sani ka ƙaurace sarauta kana kuma nema. Ye makisan faɗin zance a tilas a jajanta ma, a rai ba a yin rance a kiyaye a kauce kuma, sarauta daraja ce ana yi a sake a yi ma, takobin sarauta ce ka samu ana iya bar ma, a nema ana iya kasara ka wataran kana iya suma, idan ta ka tsabta ce wani ka yana iya farma, a kwashe a saka a kwama jikinka yana daɗa kyarma, idan ka sani ka ƙaurace sarauta kana kuma nema. Takobin sarauta ka shiga da shi. Bala. Na'am, ranka shi daɗi. Yaya? Ranka shi daɗi. Ai yayi bargo da ƙasa. Ya tofe birji. Madalla. Bala. Na'am, ranka shi daɗi. Babu wanda ya gamsu. Babu wanda ya gan mu sanda za mu shiga. Ballantana asiri ya tono. Ku sani da gani ke ku duk duniyar nan babu wanda ya san wannan al'amari sai Allah kaɗai. Ayuba, idan wani abu ya fita a cikin wannan al'amari to na san ɗaya daga cikin ku ne, kuma wallahi babu wanda zan bari
inda na aika da Shamaki nan zan aika da ɗayan daga cikin ku wanda ya fitar da wannan sirri. Ha ba ranka shi daɗe. Ai duk lokacin da kafa ta taka matse fata kwakwalwa jijjigawa take yi. Abin da ya shafe ka kuma ya shafa kai tsaye. Ta ya za mu bari asirin kai tono? Ƙwarai kuwa. Idan asirin kai tono, ai kamar namu ne ya tono. Allah ya baka nasara. Ai ba wani mahalukin da zai ji wannan al'amari. Tunda idan mun gaya ma wani, amma tona maka mu asiri Allah ya taimake ka. Ai ba wanda zai ji wannan magana. Allah ya baka nasara. Bala. Na amuran ka shi daɗe. Na zuwa. Ba Allah a ran waziri. Kai Allah ne a ranka, ka je ka aikata abin da ka aikata yanzu. A gaskiya ni akwai Allah a raina. Takobin sarauta. An kashi daɗe sanin da fitowa. Wannan duka namu ne ranka shi daɗe. Yanzu aka fara. To ranka shi daɗe. Duk wanda ya kasance ya zame maka kashi a wuya, mu ne za mu kawar maka da shi. An gama. Kana ji ka kiyaye ba, ka san kai ne dai da ka ji kaza sai ka yi to. Allah baka nasara. Ai tun da daga wannan al'amari ba ma rike maka. Ba zai rike maka ba. Okay. Shakaran. Bala. Dan Allah ko an ji maka ƙara kiran mu. Mu je. A kadda ka je ka dinga rawar jiki kada Allah ka je haka fitar da magana. Mu ce mu. Nafisa, Na'am. zan gaya miki kaɗan daga tarihin Nana Khadija. Nana Khadija ita ce mata na farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya riƙe ta da amana ta mallaka masa dukiyarta. Ya riƙe hannu biyu kuma ita ce mahaifiya ga Nana Fatima. Fatima ita ce mata ga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali shi kuma ɗan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Tari, har yanzu a gama cin abincin baka shi lokacin sallah kuma yayi? Baba ai na riga na koshi dama. Amar fa. Ai baba ni ba ni da alwala. Lafiya ku shanki har yanzu bai zo ya sallama da ni ba? Ni ma ban ga ya aiko yaro ya sallama da kai ba. Anya ko lafiya? Tari, ta gurin biya ta gidan mu duba shi mu gani sai mu cin su shi. To ba. Nafisa, kina da alwala? Ina da alwala. Ai ba na wasa da ita idan na daura ta magana. A takaice dai kin gaji mahaifi. Domin sai da ya dinga riƙe alwala na kimanin shekara 32. Kuma gashi ɗan uwanki Muktar shi ma ya gaje shi. Ahmad ne kawai baya riƙe alwala. Shi kuma ina fata ya koyi riƙe alwala domin yana da matuƙar muhimmanci. To ai ni na Mu tashi mu je mu sallah. An ce kana da magana. Wace magana kake da shi a halin yanzu? Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Shamaki kashe shi aka yi. Kai dogari, kar ka kawo mana rikici a fada, ka hargitsa komai. Wa da maka wannan? A'a, dakata waziri. Kai mana shiru. Na ƙara sarki lafiya. Kila yana da hujja. An gaskiya ne kai. Kana da hujja? Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Ina da hujja. Me ka sani dangane da rasuwan marigayi Shamaki? Takobin sarauta. Allah ya baka yawan rai,
ga hujja na nan Ayuba. Kai Ayuba, me ka sani dangane da rasuwan marigayi Shamaki? Hakikanin gaskiya Shamaki kashe shi aka yi. Kuma ina ɗaya daga cikin wanda muka kashe Shamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku rika faɗin gaskiya kafin ku magana. Ku rika faɗin gaskiya.